record. Masoyina nake tunani, so kamar da wuka ne mai sa guba a zuci, sai ya sa mutum ya zauce, wata ran ya kasa bacci, wata ran ya sa ka yi jira, da garin ka koma kwanci, zafin sani ya kama ni ya sanya ya zuciya kadaici. Sani na yi kaɗaici a dalili na kasa cin abinci, na so ka so na gaske masoyi na karka bar ni, sanda nake maka yayi zurfi ya sanya na ji rauni, kai ne farin ciki na me ya fari za ka bar ni, ƙaunar ka ce jikina ta sarkafa zuciya da rauni, roƙon da na yi masoyina don Allah kar ka bar ni, san ka ya bi duka jikina shi ke sanya in wahalta, ƙaunar ka ce a raina da jikina kai na bai watuta, kai ne kaɗai bakon numfashi na kai na bai sarauta. Da mukulli ba mai shigarta, ki na duk batinki kalmar soya zan na furta, sam ba ni sanki ki matsa can gefe ki huta, so ba a yin sa dole ina fatan kina fahimta, na ce ba ni sanki har abadan dan Allah ki bar ni.